an fara ba dukansu Level ne mai ido biyu iPhone 11 ne mai ido biyu da X Director, X ɗan waya na ne an gaishe ka. na amsa Mala T-Boy. ba caji ne da na This is T-Boy. wallahi ne zai yi ba Seleba, na jaruma kusa da ka huta. kai sai dai guda ɗaya ne wurin da daga fasaha an gama kawai ba wani ba za talla na ba jaruma Jarumar mu, tunawa Zaitu baby. zamani mai yayi wanda ake yayi yanzu in ba ita wannan mu Ki ji daɗin ki. jaruma ki ji daɗin ki huta To, ai ban ga fiskan ki ba. To, that is good. rayuwar ma'aurata na waƙar ajo ake ba ka ganin nan ya kamata ka tafi ɗauka kaɗan kaɗan ka gani muna cikin shooting kaɗan ɗauka shigo na hannu ok muna ciki kasan SD ya koyi turin kai saboda zama shi da da me T-Boy kuma? wallahi wani duk saboda ni kasan cewa shi an ce abu ba zai yi lokacin da ake so kai saka Aka ce ne me? a rara zara ma hannun cibo ya dauka Kai, very stupid. a mai jarumi Who are Jarumi? a ya ku yawo goyi don Allah ya hakuri Allah maka albarka Wonderful. Very stupid. ci gaba da yankinka Ko san wannan guy? wannan shine na san kai wanda na yi musu An dauki wuta. Yeah. ko ka shiga ma to kai fa I am a prince. SD Prince Gaison Dyson Prince. SD Fullo ne kuma Gaison Adama yaro mai yayi ba wannan dan fim din nan Dodon Abale shine wannan yau Kada ku damu muna tare da ku. Insha Satin nan za mu sake muku sabon sin namu mai suna Ruɗin Zuciya. ciya Ku ci gaba da bibiyan mu a tasha ta T-Boy TV TV.